Alhamdulillahi, yanzu sojojin Najeriya sun sake lugudan wuta akan 'yan ta'addan da suke a jejin Zamfara, yayin da aka kashe 43 a cikinsu. Masu saurare gyara zama domin jin cikakken wannan rahoto da kuma bidiyo da za mu sa maka na wasu da yawa su ma da aka kama su, inda sojoji suka ɗaɗɗaure masu idanunsu, inda za mu sa muku bidiyon ku ga yadda aka kama su. Amma kafin nan da Allah ku dangwala mana alamar subscribing sannan ku danna ƙararrawa, domin haka ne zai ringa ba ku damar samun labaranmu da bidiyon mu akwai shi da zarar mun dora za mu sanar da ku. Mun samu wannan cikakken rahoton ne daga shafin Nigerian Chief of Staff. Yau dinnan yau Talata 7 ga watan tara na shekara ta 2021 an kashe 'yan bindiga 43 a Zamfara. Masu saurare, kamar yadda muka kawo muku rahoto a shekaran jiya cewa sojojin sama sun yi wa 'yan fashin dajin nan lugudan wuta a jejin maɓoyarsu a Zamfara, inda aka kakkashe su da yawansu. Hakalika sojojin ƙasa suka ringa bin su suna harbi bayan sojojin sama suna masu lugudan wuta ta sama. To yau ma haka ta faru, inda sojojin saman suka kashe mutane 43 a cikin waɗannan 'yan fashin daji da suke addabar Zamfaran. Babu shakka, kamar yadda mai saurare ka sani, doka ce a YouTube kawo bidiyon irin yadda aka kakkashe mutane domin ya saba dokar su. Da yanzu haka da mun sa maka wannan bidiyo ka gani yadda aka kakkashe waɗannan 'yan fashin. An gwada ɗora wannan bidiyo a YouTube, amma kuma sai YouTube suka cire shi saboda ya saba dokar su. Babu shakka sai dai mu ce alhamdulillahi, domin kuwa sojojin Najeriya za mu iya cewa yanzu haka kishin tsagwaron Zamfara ya kama su, domin yadda suke ragargaje waɗannan 'yan fashin daji gabaki ɗayansu. Sai dai mu kare masu addu'a ga Allah subhanahu wata'ala, wanda ya ba su nasara suke wannan aiki babu ji babu gani, wanda nasarori suke ta faruwa yanda suke kakkashe waɗannan 'yan fashin daji. Ga bidiyon nan da ku ga yanda aka kama wasu daga a cikin 'yan fashin a ciki. Wannan su ne wanda suke operating Katsina da Zamfara, suna kashe mana 'yan uwa da abokan arziki, 'yan uwa musulmi. Suna kukan cewar su musulmi ne, amma ba musulman bane ba, musulman ƙarya ne. A baki suke musulmai kuma Fulani ne daga cikinsu, amma akwai mixing da Hausawa. To kamar yadda kuka kalli wannan bidiyo, babu shakka waɗannan 'yan fashi ne waɗanda aka kama su, wanda kamar yadda kuka ji wasunsu Hausawa ne, wasunsu kuma yawancinsu dai gabaki ɗaya Fulani ne, Hausawan kaɗan ne a cikinsu. Babu shakka sai dai mu ce alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala da azurta mu da jami'an tsaro masu kishi, kwarewa, son ci gaban ƙasa da kuma jajircewa gurin kawar da barna da kuma tabbatar da zaman lafiya a bisa la'akari da wannan abu. Wani ya kirari ya ce in ka ji ki gudu to dama sa gudu ne bai zo ba. Suna ƙaryar shiga gari su ce ina mazan suke, danganin su rike da bindigu suke. Yau ga mazan gaske sun fito, ina 'yan ƙaryar mazan suke. Ya Allah, ka taimaki sojojin Najeriya akan yakin da suke yi da waɗannan azzaluman mutane. Ya Allah, ka ninka fargaba da tsoro da tsautsayi akan dukkan 'yan ta'addan da masu goyon bayansu da masu basu bayanan sirri na yadda suke guduwa. Allah ka ƙara wa sojojin nasara da ƙwarin gwiwa da kuma kariya akan azzaluman 'yan ta'addan da suke addabar duka ma Najeriya, ba ma iya Zamfara da Katsina ba. Duba da irin yadda sojojin suke tara gargazar waɗannan 'yan ta'adda, tun shekaran jiya aka fara samun zantawa tsakanin al'umma, inda kowa yake tofa albarkacin bakinsa a dangane da yanda wannan sojoji suke karkashe waɗannan 'yan fashi babu ji babu gani. Wasu suke cewa da a ce sojojin Najeriya da kuma shugabanni za su ringa ɗaukan mataki irin wannan akan dukkan wasu 'yan ta'adda, to fa da yanzu babu labarin 'yan ta'adda a Najeriya. Dama lakwalakwa da ake yi wa 'yan ta'adda shi yake sanya su suke fitowa suke abin da suka ga dama, suke cin karansu babu babbaka, har ma suke ikirarin cewa a cikin sojoji babu maza.
Wannan abu da ake yi yanzu na ragargazar dukkan waɗannan 'yan ta'adda a cikin Zamfara, to da za a ce dukkan inda 'yan ta'adda suke irin su Katsina da dai sauran gurare, da a ce za a ringa masa haka a ta masu kofar rago, babu shakka za a karkashe su ne ba tare da wato aune ba. Dama ba ƙaramin abin takaici ba ne ba a ce wai wasu tsirarin 'yan ta'adda su fi ƙarfin wato gwamnati. Da irin makaman da wato sojoji suke da shi da kuma irin ƙarfin da gwamnati take da shi wajen siyo makamai, amma sai ka ga wai bindigogin da suke hannun wato 'yan ta'adda suna nema su fi na jami'an tsaro. Babu shakka wannan ce ta sa wasu suke ganin cewar babu shakka waɗannan 'yan ta'adda akwai wasu waɗanda suke da masaniya a dangane da tsaro, su suke ba su wato sirri da kuma yanda suke siyo bindigu da kuma dai sauransu. Wannan ba ƙaramin abin tunani ba ne ba a kai a ce 'yan ta'adda suna samun makaman da suke so masu ƙarfi kuma masu wato wahalar samu. Wannan ce ta sanya ake ta tunanin cewar shin ta wace hanya waɗannan 'yan ta'adda suke zuwa suke siyo makamai, shin suwaye suke ba su wannan makamai? Duka waɗannan ayoyin tambayoyi ne. To dai yanzu za mu ce ƙarshen tika-tikin tik, domin yanzu sojojin Najeriya sun masu ƙofar rago, inda kullum nasarori ne suke faruwa, inda sojojin sama suke zuwa suke masu rubdugu, na ƙasa kuma suna bin su suna harbewa. Babu shakka a halin yanzu kamar yadda muka gaya muku, an kashe wato kimanin 'yan ta'adda guda 43 a ragargazar da wato sojoji suka masa a yau Talata ɗinnan 7 ga wata. Babu shakka a yanzu haka addu'a ce ta dace dukkan wani ɗan ƙasa ya ringa yi, domin samun nasarar sojoji, samun nasarar ƙasa ne. Wato yanda 'yan ta'addan nan suke a wannan mafaka tasu, Allah Ubangiji ya ƙara tono asirin duk inda suke. Kuma haka zalika mun samu wata sanarwa na yanda wato shi mai magana da yawun rundunar sojojin yake faɗa cewa dukkan wani sirri da zai ringa bawa su 'yan ta'addan dama su ringa ji wajen tserewa wato na daga iyakar ƙasa, to ya kamata a dakatar da dukkan yanda za su san da wannan sirri. Babu shakka dukkan wasu wanda suke wato sanar da waɗannan 'yan ta'adda sirrikan abin da yake tafiya, Allah Ubangiji ya tona asirinsu, domin kuwa akwai zagon ƙasa a cikin abin. Za ka samu sojoji su gama kitsa abin da za su kitsa na yanda za su bullo wa 'yan ta'adda.